oh na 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 na, komikali yo, last chance to take a leg. Ka ba mu anan ka dauka. Wahedi allazi wahedi. Raisa. Allah ya karba, Allah ya saka, Allah ya kai ga mamaki, Allah ya karba. Maula ta Sidi, Maula ta Balarabe, Maula a ba mu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ba mu Allah tambayoyi nake so maka. Da Allah wannan nawa ce? Naira 10 ce. Na 10. Wannan din? Ya kace. Ka bai ka faɗan gaskiya. Da Allah wannan fa. Na zama ne ba kace ka warta. Daga jin wannan naira 50 ce amma ka ce maka 20. Wani mai yalwa riga ne ya wuce ya bani. Da can kuma wani na turo na abu dai na ji shi haka. Ina ga mun wani waye ka sha. Kana gani? Ba na gani, baiwa ce, ina gani na san shuɗin riga ce a jikinsa. Baiwa ce, wannan boye ta ne, Allah ka faɗa gaskiya, wannan nawa ce? Naira 100. What? 100? 100 ne. Wani mai mota ne ka bani, ka ce mun ba 1000 ba? Malam tashi ka je na gode. Irin wannan su suke sa ka sare. Wannan sana'a ta mana riga da wando. Bari ma mun bada hayar rafi zani. Atasi, Maula ta Balarabe, Maula a ba mu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ba nayi sarkin Kano ya taimaka ya ban dan mahaukaci Kano. Salamu alaikum. Alaikum salam. Abokina, an lafiya? Yau barka dai. Lafiya kalau wallahi. Dan Allah tambaya na zo nake. Ina jin ka. Dan Allah ka nuna min hanyar da zan gangara Saudiya in je in sauke farali. Kaga a shirye nake. Na gan kamalalle ne kai. So kake nuna min hanyar da zaka buga dai Saudiya. Domin ka sauke farali ba. Yanzu mai gida ni tambaye ka. Na maka mana malami? Ko ai tambaya ce. In tambaye ka kaga kawaidi a wuyana? Ban gani. Kaga tarbi a wuyana? Kuma shine ina fama da talauci ina cewa sarkin Kano mai taimaka min dan mahaukaci Kano zaka buga mun gani wai in taimaka nuna ma hanyar da zaka je Saudiya domin ka sauke farali. To tambaya ne ai. Mai gida ni kaina ban ma yadda da kaina ba. Dan haka kara gaba. Kai hakuri da. Kawai je ka. Dan Allah kai hakuri. Hakuri shi ya kashe jaki. Allah je ka dalla. Allah je ka. A ba mu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ba mu anan ka dauka a can. Wahedi allazi wahedi. Maula ta Sidi, Maula ta Balarabe, Maula ka ba mu anan ka dauka a kiyama. Karama fi sabilillah. Karama fi sabilillah. Dai dai hankalin makaho amma wannan daga ganin ka kai bakin balabare ne ba dan arziki wani kai. Karama fi sabilillah. Karama fi sabilillah. Karama fi sabilillah. Karama fi sabilillah. Karama fi Wannan sabilillah. iskanci ne.